wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Silla zai gaya miki cewa ni ina da mata, ni fa ina da aure, kuma muna zaman mu lafiya da matata kaza kaza. Duk ya kawo ice dan me zaki yadda ai laifin in nace ta sa ni in yi dole. Na san haka ya gaya miki ko ba haka ya gaya miki. Amma in ne aka kika san haka? Ya ba zan gane ba Hafsa, ni fa na yi Sule. Aikenki zan yi Kano, ki je inda muka so, ki je ki kai musu, ki saida mu. Idan kika je kika sayar, sai ki tura wa Sule a cikin account ɗin shi, dan na tabbata ba za ki rasa account ɗin shi ba. Ina da account ɗin shi. To sai ki tura mishi gaba ɗaya ka cukar kuɗin. Gaba ɗaya. Inna, gaskiya dama ba wani abu bane ba, magana ce akan auren Sule. Sule baya son yarinyar nan da zaki haɗa shi da ita. Dan Allah ina ki bar shi da wacce yake so, ki bar mutum da zaɓin ransa, yanzu ba a auren dole. Yanzu ni kike gaya wa haka? Ni kike gaya wa haka? To da Allah ina yanzu ana auren dole ne, ko mata an daina musu auren dole. So ya bage kika haifa min Sulan ko ni na haife shi? Yanzu duk duniya ne akwai wanda zai zo ya kafa min doka akan dan da na haifa?